kuma ta kama Fulani ce ya haƙura da haka. To, yaya batun kuma waje na mayanka wato kwata? Shin kuna da kwata na zamani? lalle muna da kwata na zamani a Okay. nan Abuja Haka. wanda yanzu ma haka akwai construction da yake tafiya wanda is under construction da new Abuja ke Haka. ana kai amma ba gama ba ba su Haka. So, wane irin kalubale kuke fuskanta dangane da gudanarwa wajen wannan sana'a na mai albarka? gaskiya ana fuskantar kalubale da yawa amma alhamdulillah an fara samun mafita an fara samun solutions saboda kullum muna kiran mahauta kuma muka yi zama da shi daga sarkin fawa a lokacin na Abuja da sarkin fawa kamar irin na garki sarkin fawa wasu da shi mahaifin namu wani lokaci mukan je har gidan sarkin kawo a yi zama da kuma national hotel association national body state local abubuwa duk muna zama da su duk abin da ya shafi damuwa da matsala kullum muna jawo hankalin mahauta muna nuna musu a samu haɗin kai muna neman haɗin kai kuma daga federal government da state government su ba mu haɗin kai duk abin da ya shafi matsala da ci gaba na wannan masana'anta. Menene babban fatan ka? Babban fata na ina mana fatan alkhairi da zaman lafiya saboda kullum so ake tunda mahauta tana da ƙarshen national tana da ƙarshen agriculture ministry of agriculture